ban san menene yasa haka take faruwa ba. Duk da kyautatawa mutanen nan da kuke yi, amma ko da yaushe burinsu bai wuce na ga sun kawo ƙarshen mulkin ku a wannan ƙasar ba. Ni san ban ma ga amfanin kyautatawa da kuke yi musu ba. Kamata ta yi ka ɗebi dakaran mayaka da kake da su. Ku je ku yi diran miki a kansu, saboda ba mu san me suke shiryawa ta ƙarƙashin ƙasa ba. Kada ku je ku sake su shirya abin da ka iya zama muku babban barazana. Don a koda yaushe su gani suke karfin su ya kawo za su iya gwamzawa ma da ku. Ni tun da nake ma ban taba ganin mutane masu banza zuciya irinsu ba. Ka yi tunani a kai ko kuma daga baya kai da na sani. Waɗannan bayan muna ƙoƙarin kyautata rayuwarsu amma ko kaɗan ba sa gani. Kamata yi mu farmake su. Duk da nasarar da turawan Ingila 'yan kama guri zauna suka dinga yi a ƙasar Indiya a shekaru da dama da suka shuɗe, har yanzu hankalinsu bai kwanta ba. A koda wanne lokaci cikin shirye-shiryen yaƙi suke, saboda ba sa buƙatar ko kaɗan waɗanda suke mulka su san kansu. Ko kaka suka ji labarin wani jarumi a ƙasar Indiya ko kuma wani jajirtacce da mutane suke yi masa biyayya, to za su haɗa mayaka ne domin su je su yaƙi wannan gari da wannan gwarzo yake, kamar yadda suka sake dawowa wannan garin da suka ci da yaƙi a baya. Mazaje, ku harba! Waɗannan ko kisan mu muke muka ce za mu musu, ba za mu taɓa yin nasara a kansu ba, saboda haka a tawo shawara kawai mu mika kanmu mu yi mubaya'a ga wannan masarauta don ba mu da hanyar ceton kanmu. Sarkin yaƙi mubaya'a fa kace, muna fa da yawan dakaru kada ka manta. Adadin dakaranmu 400 ne, su kuma suna da dakaru 4,300. Ka tarmi mu baya a kawai. Har Madev! Har Madev! Jinjina wa gimbiya ba taron Wannan za su ƙara da mu gabaki ɗayan ba za mu taɓa miƙa musu wuya ba. Ya zama dole mu yaƙe su da kaifin takubbanmu da kuma ƙarfin dantsamu! Ba a san ba Indiya da juya baya da miƙa wuya ba! Da miƙa wuya na gwanda a ci gabaki ɗaya ahalina sun mutu! Daga lokacin da mun ce mun miƙa wuya a gare su, daga wannan lokaci mun zama bayi, marasa galiwa idansu. Yaƙi! Tsakaninmu da tura babu ɗan kafa, yaƙi ne zallansa kawai! An samu ƙaruwa, sai dai kuma baya motsi. Ko da a ce mun rasa rayukanmu, to za mu dasa 'ya'yanmu da jikokin mu ƙiyayyansu ta inda kodayaushe za su dinga yaƙar su. Mai martaba bayyana wannan yaro haske ne wa wannan duniya tamu. Wannan haka yake. A wannan rana, za mu yi yaƙi da zuciya, yadda za mu kafa tarihi a duniya. Mutum 400 sun yaƙi dubu. Shafe labarin gimbiya mani karnuka da turawa da suka yi, dole masarautarta ta kuma kafuwa, inda ƙasar ta taso da albarka mai yawa da haihuwar wani wanda ya kasance babban jarumi, wanda shi ma ya kasance ya fito daga cikin tsatsanta ne, don a zahirin gaskiya ma ɗanta ne. Wannan yaro ya girma ne da jarumta ta ban mamaki, ba irin ta sauran mutane ba. Shi kaɗai kan tarwatsa runduna komai yawanta. Ya taso da abubuwan al'ajabi daban-daban wanda kowa a cikin ƙasa yake matuƙar alfahari da shi. Mutanen wannan gari suna masa laƙabi da jikan Bahubali, kuma wannan suna shine wanda ya bi shi. Amma ainihin sunansa Serana Rasamharedi ya zamto musu tamkar wani madubi, wanda da shi suke iya gane ainihin fuskarsu. Zuwansa ya ƙara musu ƙaimin cewa su ba bayin wasu bane ba, domin ya taso da izza irin ta kakansa.
Baba. Ina jin ka. Wai me yasa haka take faruwa a ƙasar nan? Tarihi ne mai tsayin gaske. Amma a hankali zaka san komai. Ka manta da wannan lamari. Kiya za yi na manta, kawai ka sanar da ni. To me za ka iya akan waɗannan azzaluman Yahudawan sun ɗau tsawon shekaru aru suna wannan zalunci wa al'ummar ƙasar India. Amma har zuwa wannan lokaci an gagara samun wanda zai dakatar da su. Duk wanda ya fito da zafinsa kafin ya kai wani bigire ake gama da shi. Sara kai korata shi ne hukuncinsu. Ka taimaka min ka kai na bani horo na musamman. Ba dan komai ba dan na dawo na kawo ƙarshen su. Suwani na wasu kannama lukamin ruwa warki wakamurar wakasa kuma kana ganin kuwa za ka iya? Kawai ka bani horo labai zan iya. Kuma da gaske zai iya? Kwarai kuwa. Na yi alkawarin sadaukar maka da kaina, duk abin da kake so zan aikata. Jajircewa ka kawai nake bukata. Na jajirce babu ja. Shi yaƙi ba a ƙarfin dantse yake ba. A cikin ruhin mutum yake, kuma da akwai shi a ruhin. Na gode malam. Cin nasara akan abokin gaba ba a makami take ba. Tamkar harbin kibiya ne. Ga shi dai da hannunka za ka harba shi. Amma zuciyarka ce take saita abin da za ka samu. To haka nasara take akan dukkan abokin gaba. Ka fara yadda da kanka kafin ka tunkare shi. Ko da ƙarfin sayaninka naka 10 za ka yi nasara a kansa. Babu shakka akwai sirri a tattare da kai. Ko shakka ba na yi kai ne. Tunaninka da lissafinka ya nuna haka. Narasimha shine sunan da aka umarce ni na sama. Waɗannan Indiyawan ya kamata mu canja musu salo, tunda yanzu duniya ta zubo mana ido, kamata ta yi mu koma ta salon yaudara, mu shiga jikinsu mu zama su tukunna, daga nan ɗaya bayan ɗaya sai mu fara yi musu kisan ɗauki ɗaiɗai. Wa'annan turawa su ne wanda suka yaƙi mani karnuka bayan sun ci garinta da yaƙi. Ba su samu nasarar mallaka garin baki ɗaya ba, domin a lokacin an sheƙe shugabansu, sai kuma a wannan lokaci suka kuma dawowa domin kwatar yankin baki ɗaya. Kwanaki suna shuɗewa, shekaru suna tafiya, komai yana canzawa kamar yacce yake, sai dai kuma shi canjin rayuwarsa kamar wulƙawar tauraruwa mai wutsiya. Haka al'amuransa suka ci gaba da kasancewa. Suwami, wannan yaro ya taso da jarumta, sai dai kuma abu ɗaya da nake jin tsoro, sai dai ina tsoron abin da zai shiga rayuwarmu da shi ya cutar da shi. Matukar Narasimha yana raye, babu wani abu da zai faru, ku kwantar da hankalinku. Shi kaɗansa daidai su ne. Kwatankwacin nasarar Narasimha a kansu daidai yake da buɗaɗɗen hannu, ita kuma tasu dunkulalliya. Ku jira ni daga waje kun ji? Idan na gama zan yi muku magana.
gane wannan shine mutum na farko da yake bauta fiye da wanda shugaban majami'a yake yi a koda yaushe. To amma kuma babu abin da yake samun shi kuma. To ai shi ba kamar sauran mutanen da kika sani bane, na musamman ne daga abun bauta na Rasim Haredi. Mun riga da mun garaso, jira da ya rage mana na ganin babban malamin da zai karɓi furen adaku. Yalla bayan shi ba redi ya karaso, zai iya mika bukatunsa saboda shi ne wakilin babban malami. To ka ji abin da aka ce, babu damuwa. Ya abun bauta ka karɓi addu'an mu da tsarkin niyyar mu, ka ɗaga darajar masarautun mu, je na shirira. Wai waɗannan shanun nawa ne? Lafiya mai gida buddi. Me yasa zaka tambayi wannan shanun nawa ne? Idan wani abin kake so ko kuma wani abin kake yana shirin faruwa ka sanar da ni kawai. Kawai ina son yin san ko nawa ne su. Na Rasima ne. Kana da tabbaci akan wannan magana da ka gaya min? Ƙwarai ma ko ne mai gida na Rasima ne. Yanzu a ce guda ɗaya tabbata, waye zai tafi nema? Na Rasima ne zai tafi. Idan aka ce sun haukace fa waye zai dakatar musu da haukan? Wannan abu ne ma da ba zai yiwu ba samsam. Ta yaya za a ce shanu sun haukace? Baka taba gani ba, to ka zuba ido yau da nan za ka kalar samfurin haukan shanu. Baka da hankali, duba garken su ka gani. Tsumin da zai sa su haukata garin nan gaba ɗaya na sa ake ba su, saboda na sane su, ba na son ganin su. Narasima yana ji da kansa sosai. Hallaka biya ke wa Narasima da magajin malamin majami'a. Ni kuma da yau zan zama shugabansa. Kai Bulundi, ka san dai wannan abin da ka aikata ba karamin kuskure bane ba, kuma asirinka dole sai ya tonu. Not me, kina ina? Gannan ba inda na je. Mai gida za su je su fara babban gaba fa. Doya.
yasa ka aikata wannan mummunan zalunci wa mutanen ƙauyen mu? Kai, shi fa bai san komi ba, shani ne kawai, ku wuce ku, kowa ya tafi kunji. Ta yaya babban mutum kamar wannan zai aikata wannan haukan? Dan an faɗa sai ku yadda? Shi kenan, ku yi wuce ku kowa ya koma bakin kasuwancinsa, maza da sauri kowa ya koma ku dakata. Me yasa shi ba sai masa zargin da ake masa ba? Yayin da jama'a sai koma bakin kasuwancinsu, wane kallo kake tunanin za su mana? Ka masa zargin da ake maka ba su redi. Ka cire wa loma shakku na ba kai ka aikata ba. Maza ka faɗa abin da ake zargin ka gaskiya ne. Wannan ma rainin hankali ne, da zara mai magana sai buga wani takobi shi ne aikata. Gaskiya ne, ni ma yana goyon bayan shi ne aikata. Kware ma ko shi ne aikata. Abokina da gaske ne ba, kaga ya kasa kareta. Zan shake kaina na bar duniya. Tun da an gagara samun mutum ne da zai gaskata magana ta. Shikenan Raju. Ku dakata. Baka buƙatar ka yi wa kanka hukunci. Ka sani cewa Ubangijin da ya halicce mu gaba ɗaya yana kallon mu. Kuma duk gaba ɗaya mun san sai yayi sakayya. Tunda kuwa haka ne menene abin tada hankali ko kuma jayayya ballantana har wani ya ce zai sheke kansa mu ban masa lamarinsa. Shi ya san hukuncin da ya fi dacewa da wanda ya aikata wannan abu. Wannan ita ce shawara ta. Narasima ready. Dukkanin wani abu da kaga ya faru ni ne nan wanda na kitsa shi. Saboda ni a rayuwata yanzu bana da wani ciwon ido da ya wuce Narasima ready. Kada fa na sa jikin kai sanyi Narasima ready. Saboda wannan kafcan farko ne ba shiga gundarin al'amarin ba ma tukunna. Kai amanna a gare ni, hallau kai mu baya. Matukar kana a wannan ƙasar ko zuciyarka ta amince ko bata amince ba ya zama maka wajibi ka bi dokokinta. Hakan ne zai sa ka tsane ni? Ka fi so ka zauna babu doka kai abin da kake so? Ina mai tabbatar ma cewa to ba a wannan ƙasar ba sai dai ka fita ka bata. Matsona, ga ka san shi ba redi. Ka ce mai gida yana son ganinsa, in kuma ba haka ba zuwa kwa masohi. Gari ya ɗauka hi ne shugaba a yankunan ku. To idan mai amsa kira ba alkuran za su talehi. Ina fatan ka ji abin da na ce. Na ji abin da ka ce sosai kuma na fahimta. To amma ga mai gidan naka ya sanar da ni da kansa ba kai hamago ba. Yayi kyau. Me yayi kyau din? Rawarki mana. Ke biki gani bane? Ga baki ɗayan illahirin mutanen da suke kewaye da nan gurin kin nishadantar da kowa? Ni kuma ba nayi ne dan ayabe ni ba. Nayi ne kawai dan kaina. To akan me zaka yaba? Menene abin bacin rai nan? Dan mutun yayi abin yabawa. Kai kuma kai yabe shi sai zama abin jin haushi. Babu shakka irin ku muke nema. Waɗanda a kowane lokaci za su dinga sa 'yan ƙasan mu nishadi. Na daɗe ban fito yawon irin wannan ba. Ga dukkan alamu akwai abin da zai faru da ni na farin ciki.
maza ki mi komin yaran ke ba ta so ki fito. maza kuje. Kowa ya tafi, kowa ya je. Ina son a gaya mun menene ya haddasa wannan gobarar. Menene ya haddasa ta? Ni da kaina ni ce wacce na haɗa. Ni ce na haɗa. Me dalilin da zai saki haɗa wuta ki ƙona kanki da 'ya'yanki? Me amfanin zaman mu a duniya? Wanda mu shege kanmu mu huta. Ba mu da abincin da za mu ciyo baranta na gobe. Ga shugabannin garinmu ba sa taimaka mana. Wanda yake taimaka mana ya ce da mu shi ma baya nan. To wace iriyar rayuwa za mu yi yunwa ta kashe mu? Kalli wannan ɗana ne rabon shi da cin abinci. Yau kwana 4 kenan. Da biyan harajin zamu ci ko kuma da abincin da zamu ci. Gwanda mu mutu kawai mu huta. Yanzu ba ku ba mu mutu ba gashi nan da gidan mu ya kone. To yanzu ina za mu je mu rayu kenan. Ba mu da inda za mu rayu. Ba mu da wani waje da za mu je mu rayu a duniya. Ku yi haƙuri kun ji, ku je ku ci gaba da rayuwarku. Yanzu ina ne za mu je mu ci gaba da rayuwa, mun rasa gidanmu, kuma shi kadai ne abin da ya rike mana a duniya, ba ma dole abu yanzu. Dan Allah ka taimake mu. Kai na Rayam, ku je ku sanar da masarautar Jagadam daga wannan lokaci na soke jangali da harajinsu, kuma ku kira mun bashuwar wakilin wannan ƙauyen. Yanzu nan. Zan cika umarnin ka shugaba. Kada ku damu, ba za su ƙara tabbe ku ba. Za ka mu zauna tare da ku? Mana. To ba ni ne shugaban ku ba dole ina tare da ku ba. Sai nan da ka je mu. A duk inda kake so ɗana, ka manta kuɗin na musamman ne? Jama'a sassanninku, shugaba, na amsa kira da wuri. Yanzu wannan jama'a duk soyayya ce ta saka zauna a nan wajen. Kai Malam Bashuwa, na riga na yanke hukunci. Kada wanda ya ƙara zuwa karɓar jangali a wannan yankin. Waɗannan ƙauyawan, manta da su. Za ka iya mantawa da babanka? Ko dan ka zama karen farautar Turawa? Me ka ce? Kwarai kuwa ka zama karen farautar Jagadam. Iya, ka manta ko hidin waye? Ko ma shi waye? Ka gaya masa na hana shigowa ƙauyen nan karɓar jangali. In kuma ba haka ba ransa zai ɓaci. Haka zan gaya mai. Haka za ka gaya mai. Saƙo ne na baka, ka faɗe shi yadda na gaya ma. Na tara ku anan ne domin in sanar da ku. Ku kasance cikin shirin yaƙi a kowane irin lokaci. Dama na sani, Narasima shi ne mutumin da zai haifar mana da matsala. Ya zama dole mu ɗabi dakaru mu je mu yaƙe shi a duk inda yake. Ya ku abokan yaƙi, kun sai me tara ma nan wajen? Narasima yana neman ya ballo rigima da tafi ƙarfin mu. Ba zai yiwu ba. Ba za mu yadda da haka ba. Mama goyon baya. Gaskiya ne magana ku. Yalla bai raddi. Kamata yi mu goyi bayan sa kawar da Yahuda wannan. Dala raba da shi. Wannan magana tasu da yake ba mai yiwuwa bace. Mu je kawai gurin Narasima. Wuce mu je. Mu je. Yalla bai wani labari na samo mana da dan musa yankuna mafiya girma da ke kudancin India suna son sane kansu. Ko da a ce gabaki ɗayan Indiyan ce ta haɗe kanta me za su iya yi mutu? Ba na jin za su iya yi maka wani abu gaskiya, amma suna da masifafan haɗarin gaske. Kamar ya? Ai, sun ba kamar yadda kake zato ma ne. A cikinsu ne da akwai mutum ɗaya na musamman, bai matuƙar ƙarfi kamar zaki.
mamallakin ƙasar Rum, shugaban Paris, Jota da Kamandus, yana gudanar da mulkinsa ne cikin adalci. Mutum ne shi da yake taimakon talakawan wani yankin can da mun. Kaifinsa ya fi kaifin reza, ruruwansa ya fi jangarwashi, ka ji kaɗan daga halinsa, kuma yanzu kai yake hari. Zan ku dakatar da dukkanin shirinsa. Anya za ka iya kuwa? Na fa gaya maka shi mutum ne da karfinsa ya fi karfinsa da kai ɗari. Kururuwarsa kwa ta zarce ta zaki yayin da yake neman abinci. Sunansa kaɗai ka girgiza mazaje. Tell me in one sentence. Ina nufin Narasimha Reddy. Mutum ne shi ba kama kowa ba. Zai zama kama kowa. Ta yaya kenan? Na bace maka baya da sauki. Iya fitar hucin numfashinsa kaɗai ya fi ƙarfin guguwar tsunami. Kada ka manta ku Indiyawa tamkar bayina na ɗauke ku, ɗaya bayan ɗaya zan sa a kama musu in sheke su. Duk garin da aka ƙin amanna da ni zan kwace shi, in mai da mutanen garin gabaki ɗaya bayi, in dinga yi musu izaya da azabata. Duk wanda ya aikata kuskure irin nasa abinda zan masa kenan. Zama da yunwa da kishirwa na tsawon kwana 3, zaniya da watsatsen tafasasshen ruwan zafi. Don Allah sassauta mana wannan hukunci. Ba na canja hukunci. Wannan addu'a ce ta musamman. Ba don komai ba sai saboda wannan aure naku ya dore. Wai ban ma magana akan bibiyar inda nake ba? Ni fa na fara gajiya da kai a rayuwata. Ni kuma ba zan gaji da bibiyar ki ba a duk sanda naga kin yi abin kirki. Saboda hakan yana matuƙar burge ni. To ai ni bana yin abu dan na burge wani. To amma kai me yasa idan ne kake cewa ina burge ka? Inda ka san bakin cikin da nake ji idan ina yin wani abu. Da ba za ka zo ba. Sannan ka ce ina burge ka. Ina da abubuwa daban-daban a cikin zuciyata. Ba wai a fuskata ba. Dan ba za ka taɓa gane su ba. In dai har ba sanan ma ne ba. Idan da a ce mata duka irin ki ne, da matsala ta yi karanci. Kwarai kuwa, na daɗe ban ga mace mai ƙoƙarin kyautata wa mutane irin ki ba. Shi kuma duk namiji mai hankali babu abin da yake nema sama da irin ku. Hakan ne kawai kan sa shi ya zauna lafiya. Ki gode wa Allah. Yabin da kake yi min ya fara min yawa. Kana so ka sa in yadda amma ba zan yadda ba. Suwami, har yanzu al'amuran Narasimha ba su canza ba, sai dai ina tsoron kada su canza din, domin ga dukkan alamu ra'ayinsa ba na sauran mutane bane ba. Zai iya rikidewa. Hakan ba zai canja komai a kansa ba. Yana cikin tsarin ƙaddararsa. Kada ki ɗaga hankalinki. Narasimha Reddy tamkar hasken rana yake da tasko. Babu tafin hannun da zai iya tare shi duk faɗinsa. Swami. Maza ka tashi Narasimha. Ubangiji ya ƙara albarka a gare ka, ya haskaka rayuwarka, kuma ya tsare ka. Na gode sosai Swami. Mu je. Narasimha, wannan kaya ne na musamman. Yau to. Yau faɗa mai ko. A'a, ki bari dai. Ki dai yi masa bayani. Mama. To shikenan. Menene ake cewa ai mun bayani ya kamata fa na sani. Oh, wani laifin na yi ko kuwa dai. Babu wani laifi da kai Narasimha. Bikinka za a yi yau da wacce aka aura ma tun kana yaro.
kuskure da bamu sanar da kai hakan ba. Sai dai to dokan wannan masarauta ce haka. Ana aura mutum ba tare da an sanar da shi ba. Muna fatan hakan zai ma. Kun kasance lokacin da kuna yarinta da ita, duk wani abu da kuke yi tare kuke yi. Ita ma ta kasance ɗaya daga cikin ahalin wannan masarauta. Ita kanta bata sani ba, kamar yadda muke sanar da kai iyayenta suna sanar da ita. Ina so ka sani kana da bambanci da mutane. Rayuwarka ba za ta taba zama daidai da ta kowa ba. Wasu abubuwan naka a kaddarance suka zo, haka kuma za ka karɓe su, babu zaɓi. Kada ka manta. Irin ku Ubangiji yana halitta ku ne don kawai ku cika masa aikinsa. Maza ka ji. Lakshmi! Menene dalilin da zai sake kashe kanki? Ko menene ya faru da ke? Haƙuri shine mafita. Haƙurin na kasa yi ai. Shi kansa haƙurin baƙin ciki ya zame min. Ban taɓa tunanin haka a rayuwata ba. Ban taɓa tunanin za ta sauya min izuwa haka ba. Na yi babban baƙin ciki ta ba ni ce na mallake ka ba, kuma na sani cewa ba zan taɓa mallakar ta haka ba. Saboda ni za ki kashe kanki? Kin san girman zunubin aikata hakan kuwa? Duk mutumin da ya kashe kansa ba zai taɓa samun rahama ba. Ya za ki rayuwarki mai kyau ki ƙare ta da mara kyau? Ke da mun ƙaddara ki a hannunki take? Babu mutumin da ƙaddararsa take a hannunsa. Abin da yake a kanmu kawai shine aiwatar da rayuwarmu. Magana ɗisin aiwatar da ita kuma yana hannun Ubangiji. Kuma ke mai ilimi ce, dukkan wannan abin da nake sanar da ke babu wanda baki san da shi ba. Menene zai sa mu yi rigima da abin da Ubangiji ya riga ya kaddarta shi zai fara tsakanin ni da ke?
yin hakan ba komai bane face butulci da ni'imar da yayi mana. Ɗazu nake jiran dawowarka. Akwai abin da zan faɗa ma. Faɗin na jinki. Na sani cewa baka so na ka aure ni. Ba shine abin da ya kamata ki ce mun ba. Godiya ya kamata ki ce mi wa Ubangiji ni da ki. Ko da yaushe a godiya nake ga Ubangiji. Sai dai Ubangiji ne ya sanar da ni abin da yake zuciyar ko me ya same ki zama mai fawwala wa Ubangiji. Oh, abin da iyayena suke faɗa kenan. Duk wani abu da ya faru a rayuwata na kaddara shi ga Ubangiji. Saboda shine ma ya haɗa ni da kai, sai dai ban san ainihin zuciyarka ba. Kullum roƙon da nake in na je gurinsa, mijin da zan aura ya kasance mai sona, sannan kuma mai kishi na. Ba abin da nake roƙasa sai wannan abin. Na sani mai amsa addu'a ne. Shi sa bana kokonto ya anshitawa. Sai dai ban ga alamun hakan a fuskar ka ba. Babban dalilin da yasa nake jin ƙaunarka tana shiga raina taimakon ka ne. Duk wani abu da kake ina kwaikwayon ka. Ina kwatanta shi daidai gwargwadon iyawata. Hatta bauta da kake yi a majami'a ina zaman jira domin zuwanka. Sai dai abu guda ɗaya. Na san wacce kake so a zuciyarka. Ita ma kuma tana son ka. Don soyayya ta ki boyuwa a zuciya. Har sai da ta fito fili. Har sai da na gane da kaina. Babu yadda zan yi ne. Na sai na dakatar da komai. Na fito na faɗa duniya ga wacce kake so ita ma tana son ka. Sai dai ba zan iya hakan ba. Na zalunci kaina. Fata ban bata ma rai ba. Na faɗa ne dama zan wanke abin da ke zuciyata, ba wai don tuhumaka da wannan laifi ba. Na san za ka fahimta, ba iya ni ba, duk wanda ke son ka za ka fahimta. Kana so na kuwa? Barka da karasowa shugaba. Yauwa barkanku. A sanar da mutanen ƙauyen Bairazat gobe za mu shiga. To jama'ar gari,
yau ga shugaba ya zo muku. Dan haka wannan noma da kuke a wannan gonar daga yanzu ta dakata, sai abin da shugaba ya ce za ku yi. Sannan kuma amfanin gonar da kuka noma na wancan shekarar za ku kasafta kaso biyu ku ba rabi. Idan kuma kuka ki gabaki dai ƙauyen zai kwace gaba ɗaya. Muna neman afuwa, amfanin gonar da ya rage mana wanda muke ci san baya da yawa, amma ka gafarce mu gaban muka noma sai mu bayar. Na roƙe ka mana adalci. Ba na adalci, ya amfani da umarni na kawai. Na ga waɗannan suna ƙoƙarin taurin kai, gonar ma fa zan kwace ta. Ba haka bane shugaba, wannan gonar da ita kaɗai muka dogara. Don Allah ka sassauta hukuncin da ka mana. Daga ina iyakar gonar nan ta ɗaya? Iyakar ta gangaren rafin can, daga nan kaɗai ta tsaya. Shin idan dai na bada umarni akan wani abu za ku yi aikatawa? Kwarai ma ko menene shirin kai daɗe? Za ka yi gudu daga nan zuwa daidai iyakar waccan bishiyar. Gudun kuma za ku yi shi ne da kai da doki na, amma zan bani tazara a tsakani. Amma ka sani, idan da ya wuce ka gonan nan zan kwace ta. Sannan kuma ga baki ɗayanku za ku koma aiki na ta ƙarƙashin iko na. Ƙauyen da kuke takama da shi zai zamto nawa, matayenku da dukiyoyinku duka. Shin ka amince? A gabda to! Ka muku, na ran zai ka muku, kenan yanzu ko rasa gonaku, wayo abin daɗi. Mai gida, ya gama da gudu ka ƙara bayi wani abin ko zai iya. Idan shi ka rubuta wa guje. Yauwa maza baba ta so ruwa ka sha kaji. Yauwa ja numfashi ƙasa. Yauwa sannu kaji ƙara. Ga sa higan wayan garin su kuma ya fada nan. Daga inda muke aka ce ya gudu, inda doki ya wuce shi gona ta zama ta mai gida. Kuma wani abin al'ajabi da mamaki sai mai gida ya nasara. Kaga yanda gari da gona ya zama na mai gida. Su kuma gabaki ne za su zama bayansa. Ta kawai na. Ka mun tare cewa wannan ba kasa ubanka bace. Da kake tunanin cutar da su da bauta. Kamar yadda iyayenka da kakanninka suka yi, ba ka tunanin wannan lokacin har abada ba ya wuce ba. Sharaf, ko bayan da yawa gaba gidanku bayan mu ne marasa yanci kuma yanzu zan sa shege ka. Waɗannan karnukan ne za su sheke ni? Da yake an gaya maka cewa shekewar shan giyar da kuke yi ne ko kuma cin alade da kuke sha marasa amfani.
daga wannan lokaci na daura da mara fada da ku matukar ba za ku daina kokarin cutar da yan kasata ba. Matukar ina numfashi babu wani dakikin bayahudan baturan da zai kara cutar da dan kasata na kalle shi. Zan koyar da ku darasin da iyayenku da kakanninku suka gagara koya muku, kuma dole ku koya ko ku ne ƙarshen dakikan duniya. Subriya! Ina jin ka. Me bambancin bayin giya da bature? Sadaukantaka. Ku da kuke hama gawa ma mu da muke da abun dogaro. Kada ka yi yunkurin yin harbi don yake ka zasi. Maza ka juya bayan ka ga yadda suka cincirin do. To mu je. Please come. Ka je ka sanar da iyayen naka. Su shirya! Na zo! Duk mai tunani a cikin ya lissafa daman ya san zan zo! Dan zalunci bai taba zama ɗorare ba. Ubangiji yana aiko da wanda zai zo ya kawo ƙarshensa. Ni zan maganinku. Je ka gaya musu! Sake haɓa masa wannan kalantar mai gida? Saboda ya yi amfani da umarnin na Rasima Redi, don haka yi ma dole ya karɓi hukuncinsa. Zan kona shi jira da ɗan azaba da ni ma nake ji. Ka kona shi kuma, ka raba ka yaga gaba, ka gaba, ka kona shi mai gida, waya, gabara. Na Rasima nan fa mutum ne mara sauki. Nan haka manta da hihi ne mafi ala. Mama! Mama! Wannan abin da ya ba zai taba sani na gaza ba. Ne nan sai na ka karshen na Rasima Redi. Da dukkanin wani wanda yake jin zai koyi da bayan sa ka karshe na. Zan biyan kuna su ɗaya bayan ɗaya. Na gama da su. Zan fara amfani da gamawa da babban birnin su. Daga yau da nan. Zan azabtar da su kamar yadda dan uwana na Rayatu John ya aikata a baya yayin da ya je kwata birni da kuskuren sabar shaidan kai kokarin ba shi hakuri ni yake sana alburushe mutum saboda haka watan fara wannan hukunci ya gare ni kuma zan fara ne ta kan Rasima Redi. Shugaban garin da ya ba mu haɗin kai yana soke tutar sa ne mu ɗora tamu. Dole ne mu gwada wa Indiya wannan ƙarfin ikon mu. Har sai sun yi mu baya a gare mu. Yankuna ne suka bujire. Yankuna hudu ne. Sun hade da makiyin nan namu. Barka da mai gida shi bare dai. Ina jin ku. Da ni da mutan garin da nake mulka duka muka yi hijira muka dagun ku. Har da mabiya maza ban sanya sai muka ga ya dace mu dawo yankin nan ko bayi ne mu zaman muku. Mun gode sosai. Duk wani abu da ya danganci kulawar ƙasar ku miƙa wa waziri shi. Muna godiya da karama. Janga Fatte. Na'am. A bar kofar garin nan a buɗe duk wanda zai shigo kada a hana shi. Mu kowa namu
kowanne yare kowanne kabila dukkansu abu ɗaya. An gama shugaba. Obanna. Na'am. A buɗe ma'ajiyar abinci a rabawa dukkan wani marashi. Kar a ajiye ko ƙwaya har sai an tabbatar da kowa ya ƙoshi. Ina fata ka An gama yallaɓai. Me ya kamata masa? Ina da shawara abin da ya kamata masa bayan an kwalkwala masa kansa bai daga yi sai dan kamfani ya tafi garin su. Idan aka mai aka babu wani dan aika da idan an aiko shi zai zo garin nan. Ka sanar za mu zo garin kwanan nan. Mu yi fata da dukkan abin da ke garin kuma babu abin da aka sa yi. Mu kame ku ga baki ɗayan kuma mai da ku bayi. Ka garin sa ya baci. Mama ki bani na dauka na ci man. Ka bari idan mutane suka ci mu ma sai mu ci namu daga baya ko? To zan jira mama ta. Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu. Tumba sama bada marama sai an gara manna da maraya. Marama barkatu barkatul barakatul barkana baraka. Ko mu fara ci mana. Shin dama ba na faɗa muku ba? Sojoji maza kwashe amfanin gona duka! Dan uwa, yau na fara da aka gama girbi gaba ɗaya. Kuma idan ka tarkata wannan bama da ko guda ɗaya a gida aje. Can ta mana muku ai idan ne mai gida yi kokari ba fita daga cikin garin sai ya kwaye komi ya mai da ku bayi. A wacce rana ba hawa ta rayin kunya ko ganin gayi ba, yau ina mai ceton naku. Ka gabarce mu mun san mun yi kuskure a wacce ranar ma. Dan haka mun amince da kai amma dan Allah ka rabu da mu. Okay! Maza ka sanar da su abin da nake bukata. Ayu gaba, ku kasa kunne ku saurare ni. Mai gida na zai tabbatar duka waɗannan kyawun 'yan matan. Kuma za a daina mulkin indiyanci a wannan ƙasa. Za a koma mulkin su na masu jajayen kunnuwa za a kafa tuta a garin nan. Da akwai mai ja da wannan magana tawa ne? Ko ya magana man? Dole amfani da umarni na ko ba kwaso. Daga yau dinnan gabaki ɗayan ku kun zama 'yan mata na. Wow! Gaskiya kina da kyau 'yan mata. Buɗe fuskar ki da fara ganin ki kafin na je da ke gida. Ku daina kuka don ba zai taɓa sa na ji tausayin ku ba. Ina mai ji da kansa shi sadauki ne. Ina kuma mai ji da kansa shi tsagera ne. Ya bayyana kansa mana. Zan tafi da waɗannan. Ko da mai ja. Me za ku yi wani carko-carko? Ku amince kawai da bukatunsa idan kuma ba ka bai yake ku. Me yasa kuka shiru ku yi magana mana? Dan Allah mai gida. Ka taimaka ka kyale waɗannan 'yan matan ba za mu karaja da umarninka ba. Mun yi alƙawarin gaba ɗaya za mu bi bayan ka. Amma dan Allah ka gafarce mu. To me ka ce mai gida? Shi kenan. Zan kyale ku amma dukkanin amfanin gonan da kuka noma ya zama na sannan za ku biya haraji. Daga nan zuwa makonni 5 masu kamawa, maza sojoji ku jawo malankai ku yi gaba. Kai, dakata! Dawo na ce maka! Ina za ka je ne haka? Kai, ba magana nake ba ba? Kai! Maza ka dawo nan, taho! Kai hakuri yadda mai, yaro ne, maza ka maida! Mama san ba zan taɓa yin mayarwa ba, saboda aikinmu ne. Banda zalunci ne zai sai kwashe masa abinci. Akan me za ka ɗebo to, ka maida na ce maka! Ba zan mayar ba.
wasu wanda suka yi ta saman abin da suka mana kyale su. Dole sai na shege su, saboda ni sarki ne a cikin sarakuna. Ku kira shi ba da naku ya zo nan mana, ya ga idan ban sare kansa na saka cikin wutan nan ba. Na rantse da ubangiji na, daga wannan karan irin wannan hukuncin zan wa duk wanda ya ce zai ja da ni. Obinna! Na'am shugaba. Daga yau na bada sanarwa. Dukkan wani makeri da ke ciki da wajen wannan ƙasar tamu ya zo, duk namijin da ya haura shekara 18 ya zo, lokacin kwatar 'yanci ne. Duk inda aka ga wani bature ba kama shi na ciyayi ba, yanke masa kafafuwa da hannaye za yi, sannan a ƙona shi da ransa. Kada wanda ya kare da aka ɗaga masa ɗan yatsa, har sai mun ɗauki fansar mutanenmu da aka sheke da fansar matayenmu da aka yi wa fyaɗe. Ta hanyar kora dukkan turawan da suke a ƙasar nan, ko ina suke. Duk kun zo kallon hukuncin abin da zan masa ne ba. Waye yake jin zai iya cetonsa? Idan akwai ya zo nan yana jiransa.
kyau. Kai maza mu je mu dauko bindigu. Ma aje mu kage da sauri mu dauko bindigu. Yallaɓe wannan kaɗai ya rage shi ma yan kashe kamata mi. Domin hadda shi ake kulla tugun da ake kashe mu. Ni fa bawa ne kawai a gare shi. ƙarya yake shugaba, ka yanke masa hukunci kawai, mun danka ma komi. Monarmi! Aikensa zami ya kai musu saƙo. Ku yanke mun kan jakin nan ku bashi ya kai wa masu gidansa. Ku ɗaibe min abincinsu. Mu tafi da shi mu raba wa mutanen da suka zalunta suka kwace musu nasu abinci. Hello? Hey! Kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewa ba kan waya. La ilaha illallah. Ba kuka zaki ba. Kaddara zaki dauka. Amma ka tabbatar da ya mutu. Assalamu alaikum. Ashe da ma yaudara ta kika yi. Duka sa na zuba wa yaron nan guba abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya kara. Dana ma mutu zaki kashe. Lalle na yadda ni ma zaki iya kashe. Ni maganar da hankali zai dauka. Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi. In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid. The glittering danger. Ka san an ce bakonka annabinka. Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. Ba zan iya auren Mahmud ba. Saboda ni ina da mijin da zan aura. Ban taba santa kuma ba zan taba santa ba. Spoiled brats contract a habit of annoying quite wantonly those who have charge of them, and seem to measure their own sense of well-being not by what they do, but by the degree of reaction they can cause.
kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne suka takarkare suka kawo muku fim din da suke da tabbacin da ya fi waɗanda suka kawo muku a baya. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki. Ba bacci bane ƙaurace ni na ƙaurace mai laya shiryawa abaka bugawa daukar nauyi Sultan Film Factory ba da umarni Husaina Ali Muhammad aukansa mai laya yana nan Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haska kaddarar mu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka don rantsi wuya. Na gode da wannan ƙudurin taki. Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa, a bakin wawa akan ji magana, abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Na shiga ban gida na yi alula na fito na tarbe ta, an yanka ta ban san daga ina aka shigo gidan na aka aika haka. In dai ba aljanu ba ne babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi. Ba ka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ɗata babu abin da zai hana shi ma ba za ka yi ba. Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya wallahi ƙarya ake masa. Ni na kashe matata da hannuna. Wannan da me yayi kama tunda bayan tiya akwai wata caca. Na ce ango ne.
tursasa ni sai dai in faɗa miki ƙarya. To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai. Ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne. Objection mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zai. Ango giga maga kenan, wai maza auren maza, hukuma tana tukumarsa, mutan gari suna zundansa, an kada an raya, an kasa sanin gaskiyar lamari, amma fa inda ta yi siriri nan take tsinkewa. In ana cin ɓaure a bar tona cikinsa. Shiryawa Abdullawa ɗaukar nauyi Abdulrazak Sultan Fadi Ulagam, gwani na gwanaye haziƙin darakta Saina Ali Muhammad bin Ali. Ango tare mu a kasuwa. Da na shigo agogon bango na fara harba sai matarsa ta tawo da gudu daga cikin daki. Mai gida na danna mata alƙawari ta fara kasa ta neman hayaniya na ƙara mata sai ɗan seto yana baba na sa mai na ƙara kalle shi sai waye sai na ƙara na harbe shi shi ma sai na galma mai na tura kuka fito min da yasa na danna mata na ƙara mata sai ina wancan ɗakin da yake kallo na. Kwararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory tare da haɗin gwiwar Amfana Multimedia su ne suka ta karkare suka kawo muku wani hamshakin fim mai suna Fowax. An gaya miki kuɗin haƙo sake? Me a ciki dan an ci kuɗi? Da kuɗi da mata suna iya canza wa mutum tunani ya yi abin da ba taɓa tunani ba. Man nawa ne sauran kuɗi na da ya rabu a wajen? Wannan wace irin magana ne? Sai da faɗin wannan. Ina so ka gaya min wane ne shi? Gaskiya ni ma ban san shi ba. Kada fa ka ce za ka yi min ƙarya. Waye ce ki buɗan min jaka ki ɗauki kuɗi? Sa'ar ki ce ni? Saboda ina buƙatan kuɗin kuma na san inda kuɗin suke sannan kuma ina da damar da zan ɗauke su. Wace ce ita da har zaka iya ba da rayuwarka a kanta? Me alaƙa ka da ita? Ina kallon ka ne saboda ina son. Ni kuma ina kallon ki ne saboda ba na so na rasa. Kina nema ki kashe kanki akan ɗan talaka banza a banza na wanki da shi. Abba ɗan talaka shine farin cikin ƴarka. Dan me zaka shigo gidana ka cikin dare ka ce an yi maka tambayar kai na ka shigo sai ka tambaye ni me na zo yi me ka zo yi yaro dan la ilaha illallah kan me kada dan Allah dan annabi ka tsaya ka fahimci Soldiers, get ready!
wane ne wannan? Nana Sima ɗalibi ne ga babban malamin majami'a. Waye shi? Mutum ne shi da a duk inda ya bayyana sai mutuwa ta amsa sunanta. Yana da ƙarfin sadaukantaka da dakewar zuciya. Baya ta mashakkatin kana abokin gamarsa. Waye yake jin zai iya cetonsa? Kuma Nana Sima ya samo jarumta yakinsa ne daga gurin babban malamin majami'a. Zuciyarsa da ke take kuma mutum ne shi mai karfin addini yakan shafa awa guda a cikin roba tare da ya dago ba idan yana wani abin tamkar ma mutum ba sam ka kalle shi kamar kowa domin shi sarki ne daga cikin zakuna hannu mai karfin zuciya ne da bukun take hawa. Zan kama da shi ba zan taɓa yafe masa ba ya jawo musu abin da zai sa na kwace ƙasar indiya gaba gidanta da dawo a ƙarƙashin mulki na. Soldiers! Soldier way! Go! Algaita! Ina tsorace maka tunkarar waɗannan mutanen Shabaredi, domin kuwa ba sa da sauki. Kai ba takobi ne da kai, su kuma alburushi ne da su. A haka kake tunanin tunkarar su, kuma kake son mu goya maka baya, kai ma ka san wannan abu ne da ba zai yi ba Shabaredi. Karbi takobinka, ba mu amince ba. Matsorata. Ba shi bare ne. Wai shi kada zai iya da su. Tsaya! Shugaba! Idan su ba za su iya ba, mu za mu iya, za mu taya kai akan Yahudawa. Furfura da wahalar rayuwa a jiki ba shi yake nuna gazawa ba. Gazawa tana ga mutane irinku da kuka zama karnukan wasu karfan dantsan ku bai amfane ku ba, rayuwar ku ba ta da amfani, kuma ina mai tabbatar muku sai kun yi da na sanin kasancewa ku a raye. Ba ku cancanta da shugabanci ba. Narasimha ready!
ganima, don haka ku tuna da alkawarin da kuka ɗauka na sheke kowa da ke cikin wannan birni. Ba mu gudu, ba mu ja da baya sojoji, sai mun karar da kowa. Soja! Maza hazara bindigeti. Yanzu mayakan wannan gari na Shibaredi sun saman karaso. Wuta! Ya haƙuri ka rage kai wani namiji ne ka rage sosai. Ga wata tsewa da yi, wai bai da masarauki. Tawagar farko, kwa an taya. Da rayuwa cikin bauta gara mutuwa da tsira da mutunci, da a wulakanta mu ko a wulakanta ƙasar mu, gara mu mutu da mutunci, da mu bari marasa daraja su ci mutuncin mu, gwanda mu ɗau makami mi ta so kawo kawukan mu har sai mun mutu. Ko da mun mutu ba mu bar abin gori wa dangin mu ba, mun bar abin alfaharin da har abada duniya ba za ta taɓa mantawa da mu ba. Tarihi ne zai maimaita kansa. Waɗannan turawan su ne suka kashe iyayenmu, sannan su ne suka kashe kakanninmu. To mu menene dan sun kashe mu a yanzu? Sun fi mu tsoron mutuwa. Jinjinawa abin bauta. Ni jinjinawa kasar mu. Jinjinawa iyayenmu. Mu jinjinawa kawukanmu.
yi da shi yawa yi. Da na san ka, na san kowaye kai, shi yasa ba na so ka aure ta. Kamar yadda na san kike da ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono da ki taba tunani ba yake sai ta san komai gaba. Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin ta. Shi ba dan gidan bane. To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba? Ka ga hujja. Ni ma haka na gani ya. Dan Allah kai hakuri ka kwana ana. Kin ce mata aure ce. Aure ba abin wasa ba. Yanzu ma wallahi sai da Allah. Ina amarya. Ke rangadi. Na ce ina amarya. Ki na fito da rangaji. Ga bai tuka ki dangaji. Yau za ki je gidan miji. Ki taka galar ki dan ja a jikin kin je gimbiya. Amarya. Amarya ki gane yau ne kike shirin barin da ban iyaye. Zaki ta gidan masoyi share idanu ke bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye. In ki mance batin kawaye ki dau shawarar iyaye. Ina me yake addu'a wata rana ta haife yan tagwaye. Kin yau farin ciki ya sake cikin dandazon masoya. Ba ni yake mana, ni Snapchat. Kun wata da ganka ta ce tana son ka? Saboda me? Ka ji tsoron Allah. Na'am. Amana aka ba. Wace ce ita? Wani abokina ne ba. Ya isa. Mu je ka ci abinci. Na maku. Wallahi baka isa ba. Gida na ni fa, ni nake da iko da gida. Kuma na fasa din kai abin da za ka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya. Wannan ai tozarci ne. Dan me za a daura maka aure baka faɗa min ba? Wannan auren da yana wucin gadi. Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta ce to take miki magana. Allah bani. Me haka? Ya take da kuma waya? Da kunne na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan. In baki waya take fasa. Kware kuwa. Kai. Shi kuma zama aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani. Yanzu har zaki zarge ni a shi. Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka. Kin ga. Tsaya miki bayani. Me ba ka gaya mu? Amina ki yi haƙuri. Me dalilin ki na sace shi? Wallahi ba ni na sace shi ba. Wannan magana ba ta fushe ki ba. Wai ina zaka je cikin daren nan ne? Inna lillahi. Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haska kaddarar mu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya
fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka don rantsi wuya. Na gode da wannan kudin taki. Dankali, ashe abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. A bakin wawa akan ji magana. Abu kamar wasa, karamar magana ta zama babba. Na shiga ban gida na yi alula na fito wutar da ita. An yanka ta ban san daga ina aka shigo gidan na aka aiki haka. In dai ba aljanu bane babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kunna ko ina a ce haka ta kasance wallahi. Ba ka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ɗata babu abin da zai hana shi ma ba za ka yi ba. Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Da me kuma matarsa Sadiya? Wallahi ƙarya ake masa. Ni na kashe matata da hannuna. Wannan da me yayi kama tunda bayan tiya akwai wata caca. Na ce ango ne, ango na ce ango ne. Ango. Idan kina tursasa ni sai dai in faɗa miki ƙarya. To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.